na 8, na 9, ran na 10 waɗannan kwanaki 5 ɗin bayan an gama period sai su ake kira da free period. Ba ka cikin haɗarin kamuwa da ciki. Ba za a iya samun ciki a wannan kwanaki 5 ɗin ba. Saboda chromosomes sun riga sun mutu idan an samu saduwa a cikin waɗannan lokutan. Saboda chromosomes ɗin namiji X and Y ne, na mace kuma X. To Y ɗin ta fi X sauri. Takan iya mutuwa cikin awa 24. Amma ita X takan iya kaiwa kwana 3, kwana 5 ba ta mutu ba. To bayan kwana na 10, na 11, na 12, a kwana na 13 waɗannan su ake kira da danger period. Idan aka samu saduwa a waɗannan lokacin shine ake samun haihuwar ƴa mace. Saboda rana na 14 ita ce ranar da ƙwayayen halitta suke fashewa. Shine ranar evolution. Dama wai ya riga ya